Ai kofar bako ni fa kawai fa nake ga ya ma idan na rasa ma abin da zan yi awaki da tattabaru halbiwa nake yi Allah raka dai wallahi halbiwa nake yi daga naji alluran wato ta motso ni sai kaje na ma tattabara kwach sai kan tana faka sai kasa ka san tun lokacin da naji deren daki na na zarga na san kame yake boye wa suke godiya nake raka dai wai kofar bako godiya nake maka wannan baya mana eh yasa ina barayen agwagi na area nan ya akai da case din su ne idan labe ai kai ka sani kun gama case din kun ci kudin kawai za abin da zaka fada min kenan labe 4000 suka bada a kawo ma to 1000 ta fadi nazo nan waje almajirai na bayan kofar gidan mu na basu 1000 a kofar bako ni fa kofar bako na san ba saraka kake yi ba almajirai ma su ganka fita suke da wata yarinya ta fito tana kuka nace mata ke menene yake faruwa tace talle tai wai gaba ɗaya kudin ya zube na dauki gaba ɗaya kudin na bata to kofar bako ka san addu'ar da nake yanzu nan a a Allah ya kawo ni kes yazo nan banda ai ayo danka dade ai akwai kisa ke sai a kasa Allah kwa Allah ya kawo su wallahi in ba ka manta ba ai akwai na najin mai ko eh haka ne haji najin mai ko haka ne yariyar nan da ta dan kama makwabcin su ka san da ai tare kuka yi wasan kasa da ita in ba ka manta ba jariyar da ta dan kone a duwa ka so ta cinye ni ma wallahi ta so ta cinye ni easy sir ta so ta cinye ni amma da nan danga ja mata abcd zuwa z dan kai dai eh kaga wancan matai ina ga suna da matsala da mijinta bari su kara su ni ma da ganin alaman ka gani ko yanayin tafiyan su tafiyan su kawai za ka gani kuma na ga kaman nan da su kara su wannan dan iska ne kuma kallon shi da kyau ka gani ya mana matan nan nashi fa ai akwai kyau aha kyakkyawa ce mana bari yanzu yar adamawa ce za mu dafi ta magana ya kare ki yan laboy na kawo karan miji na ne Rabako. Yes sir. Turashi asal. Ji. Turashi asal. Kare dai, ba za bar ni in yi bayani ba ta fara da badina wa mana. Za ka ja da hukuma. Turashi asal. Ku ta duka shi. Oke sir. Sai. Sanin ki dai. Wai wannan waye wannan? Me ji dana ne? Kai ma laifin ki ne wallahi laifin ki ne wannan da ganin shi barayi a waje ne wallahi su sata a waje suke amma kin san shi duniya an matso kusa kin san ko fara ba kana ciki ko yacce yawa kin san shi duniya cikin cikaka ne wallahi cikin cikaka ne ban gane ba ofisa ko fara ba kina ne shiga daga ciki shiga daga ciki ni ba matan aure ce ko fara ba ko yes sir zo ka shiga da ita okay sir ai ba ai haka to ke san shi duniya cude ka ne ko fara ba ko yes sir in ji da yana dukan shi yes sir to a cika da dukan shi okay sir cude ne cude ka ne ko ba haka ba shi da barin duniya haka ne Kwanta zafaran, kwanta zafaran. Zungurin zungungun. Zungurin zungungun. Ko fara ba ko? Yes sir. Ana dukan shi ko? Yes sir. To a cika da dukan shi. Okay sir. Zungurin zungungun. Dole sai ana cutan juna. Bindigarka dai a hannu. Ka manta da ni. Wai in tambaye ki mana. Wai ke da mijin nan naki kuna da irin ai amara irin wannan. Amma kuka tsaka amma wai me ma matsalan da ya hada kike da shi ne? Karɓa bindigarka dai tukun. Gaskiya kam. Eh. Wai shi me ya hada kike da mijin nan naki ne kike bani amsa. Allah boy. Ba abin da ya hada mu da shi wai din kawai ina da ciwon kanjamau. Eh! What?